Tsoho mai ran karfi. Yaro. Ka daɗe ke karko irin na giginya. Yaro kenan. Ka daɗe ke karko irin na dabino. Ai dole ma yaro. Ba za ka mutu yanzu ba. A ba zan mutu ba fa. Ai ni idan aka yi mutuwa unguwa. To ko in Allah iso yadda shekara ɗaya tir zan yi ban unguwar ba. Ya ko babu yadda za a haɗu da mutuwa. Ba zan haɗu da ita ba. Ni so nake a shekarun da kai ka ƙara 250 a kai. Allah kai jika na shi yasa nake son zama. Kai ni fa ina jin tsoho sai na riga ka mutuwa. Allah sarki yaro. Ai jika na dole ma na ma kyau. Ke wannan. Ka daɗe kai karko irin na giginya. Ai jika na ni in ban zauna da kai ba na jin daɗi. Godiya nake kaka. Saboda duk wanda zan zauna da shi mun maganar mutuwa to ba za mu hirya. Yau kwana na 3 ne ma ban je ko ina ba ina huta. Kai din ko? Ko makaranta ban je ba. To yaro kuma anan za mu saba da kai ai. A haba baba. Dan iska ne kai baka san zuwa makaranta? Wallahi huta na dan yi baba. To ai sai ka tashi ka je ka buye ga malamin ku nan naga ya hau kana tunda baka san zuwa makaranta kuma ka san yazo nan tabrakka zai. To baba ai kai ne zaka je ka buya. Kamanya? Alƙur'an ƙarya ne a makaranta ka mutu. Iya? Yanzu ma da na iza kai taho.